Shararre fitacce wannan aka fi sani da Sani Ahmad Damba, wannan ke taka rawar gani kuma ya fitar da waƙa iri daban-daban, wannan za ku ji ta kuji daɗin ta kuma za ku yaba da ita, akwai kwamentin iri daban-daban na ba ta masu za su yi min share din bidiyon zuwa gurab ɗin ku na watsa da na fi, domin hakan dai zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Dan su masu za su yi min share din bidiyon nan zuwa gurab ɗin su na watsa da na fi, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Dan su duk min share din bidiyon zuwa gurab ɗin ku na watsa da na fi, domin hakan dai yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika shi daban. Ina ƙarewa masu shago da irin wannan suke bibiyar wannan fitacce channel ɗin mai albarka, wacce take ƙara kawo muku dukkan ingantaccen aika masu daɗi masu zuciya. Ina fatan za ku ci gaba da yin shaɗin bidiyon nan zuwa group ɗin ku na watsa da na fi, domin hakan dai ki ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Ina ƙare muku godiya, ina fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Ina ƙarewa masu shago da matuƙa wanda suke bibiyar wannan channel ɗin da suke danna mana kalmomi na alamar subscribe da kuma alamar. Shararre fitacce wannan aka fi sani da Sani Ahmad Damba, wannan ke taka rawar gani kuma ya fitar da waƙa iri daban-daban, wannan za ku ji ta kuji daɗin ta kuma za ku yaba da ita, akwai kwamentin iri daban-daban na ba ta masu za su yi min share din bidiyon zuwa gurab ɗin ku na watsa da na fi, domin hakan dai zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Dan su masu za su yi min share din bidiyon nan zuwa gurab ɗin su na watsa da na fi, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Dan su duk min share din bidiyon zuwa gurab ɗin ku na watsa da na fi, domin hakan dai yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika shi daban. Ina ƙarewa masu shago da irin wannan suke bibiyar wannan fitacce channel ɗin mai albarka, wacce take ƙara kawo muku dukkan ingantaccen aika masu daɗi masu zuciya. Ina fatan za ku ci gaba da yin share din bidiyon nan zuwa gurab ɗin ku na watsa da na fi, domin hakan dai ki ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Ina ƙare muku godiya, ina fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Ina ƙarewa masu shago da matuƙa wanda suke bibiyar wannan channel ɗin da suke danna mana kalmomi na alamar subscribe da kuma alamar. Shararre fitacce wannan aka fi sani da Sani Ahmad Damba, wannan ke taka rawar gani kuma ya fitar da waƙa iri daban-daban, wannan za ku ji ta kuji daɗin ta kuma za ku yaba da ita, akwai kwamentin iri daban-daban na ba ta masu za su yi min share din bidiyon zuwa gurab ɗin ku na watsa da na fi, domin hakan dai zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Dan su masu za su yi min share din bidiyon nan zuwa gurab ɗin su na watsa da na fi, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Dan su duk min share din bidiyon zuwa gurab ɗin ku na watsa da na fi, domin hakan dai yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika shi daban. Ina ƙarewa masu shago da irin wannan suke bibiyar wannan fitacce channel ɗin mai albarka, wacce take ƙara kawo muku dukkan ingantaccen aika masu daɗi masu zuciya. Ina fatan za ku ci gaba da yin share din bidiyon nan zuwa gurab ɗin ku na watsa da na fi, domin hakan dai ki ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Ina ƙare muku